Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri mai suna filin tambaya da amsawa. Kamar dai yadda aka saba, idan har aka yi tambayan da ka sani, sai ka ba da amsa domin wanda bai sani zai sani sai kuma ka samu lada. Ni ce taku Amina Muhammad Auwa. Tare da ni Fatima Adam. Bayan rasuwar Nana Khadija radiyallahu anha da Abu Dalib, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sake shiga cikin mawuyacin hali saboda dama su ne wa'inda suke taimaka masa. Daga nan sai ya tafi Daifa, ko Allah zai sa a dace su karɓi musulunci. Kamar dai yadda kuka sani, an jefi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a Daifa. To muhallin shahis sun gudu sun je bayan gari sun sami gindin bishiya sun zauna. An jikata su sosai har jini ya gangaro ya cika takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi Zaidu kuma ko tashi ma baya iya yi. Ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sun jazata, sai wasu manoma suka turo bawansu ya kawo musu 'ya'yan itatuwa. Kuma wannan bawa ɗan addinin Nasara ne. Sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kafin ya ci, ya ce bismillah. Shi kuma a koyarwan addinin shi, ya ga bismillah ake yi idan za a ci abinci. Sai kuma ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yi, sai ya yi mamaki. Tambaya ta farko, menene matsayin Zaidu bin Haris a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Domin a da ana ce mai Zaidu bin Muhammad ne, daga baya kuma sai Allah ya hana. Tambaya ta biyu, shin shi wannan bawan da aka aiko ya kawo su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kayan marmari ya musulunta? Tambaya ta uku, sannan kuma shi wannan garin Daifa a halin yau yana wata ƙasa ce? Tambaya ta huɗu, shin waɗannan mutanen na garin Daifa a halin yau suna musulunci? Allah ya haɗa mu cikin ladan baki ɗaya.